Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau zan nuna muku yadda ake canjin email akan Satoshi App cikin sauki ba tare da kawo wani ɓata lokaci ba. Yauwa da fari kamun dai mu shiga kan bidiyon gadan-gadan, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yanzu da fari dai kawai ka shiga watan Satoshi App ɗinka, ga nan Satoshi sai ka shiga. In ya buɗe maka yauwa sai ka danna ga nan ka danna yauwa ba nan ba fito ga personal setting sai ka shiga, sai ka taho ga change email, ka danna change email din nan gashi nan, please enter your correct old email. Yauwa sai ka saka tsohon email ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi nan zan rubuta, gashi nan ma ya fito. Sai ka danna next. Yauwa verification, an turo mini verification. Yauwa sai na tafi cikin email ɗina. Yauwa gashi nan mun shiga cikin email. Yauwa bari in canza shi saboda yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan sun turo mini OTP. Yauwa sai kai kwafi ɗinta, watan wannan ita ce email ɗin, sai kai ita ce code ɗin, sai ka danna kwafi. Yauwa sai ka taho ka koma kan Satoshi App ɗin. Yauwa sai kai pasting ɗinsu a nan, amma sai ka yi sauri kamun time ɗin nan ya ƙare. Sai ka danna confirm. Yauwa to yanzu please enter your new email. Yauwa yanzu sai ka saka watan email ɗin da kake son ka saka akan Satoshi App ɗin. To bari in rubuta shi. Yauwa kamar yadda kuke gani wannan shine tsohon nawa wanda na cire yanzu, ga kuma sabon wanda zan saka. To bari in danna shi kawai haka. Yauwa sai in danna shi, gashi nan sun turo min shi ma OTP a kai. Yauwa sai na tafi na koma na shiga email ɗin. Yauwa wannan tsohon ne, bari in canza shi sabon wanda nake so na ɗora. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan an turo mini wannan ɗin gashi. Yauwa yin shiga. Yauwa to ga OTP ɗin nan, watan code, email verification code gashi nan, sai na kwafi ɗinsu. Yauwa na kwafi ɗinsu sai na pasting ɗinsu a nan gurin, sai aka pasting ɗinsu, sai ka danna confirm. Yauwa ka gani email change successfully. Now you can use your new email to log in. To ka gani yanzu email ɗina ya gama hawa. To yanzu sun fito da ni, sun nuna mini sai na yi login ɗinsa. To ka gani yanzu sai na rubuta email ɗin da na canza. Yauwa gashi nan ya fito, sai na danna shi, sai ka rubuta password ɗinka. Sai ka sani point 1 2 3 4 ina ba a nan ba, gashi nan a nan zan rubuta password. Yauwa in danna confirm. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan email ɗina ya canza.